The production company, Costume and Crew Department Limited, have come up with an entertaining but also educative film titled Ofishin 'Yan Sanda, The Police Station. Wannan rotin diary, wancan kuma shine crime diary. Duk abin da zaka yi a wancan zaka. Ai mutum a rayuwa a ce shi ba zai zauna ya yi wa kanshi karatun tanitsu ba ya gane mai rayuwa take ciki. Zaki tafi gurin wa'ancan kawayen naki da kullum nake miki magana nake na baki da su, amma kin kike rabu da kawayen nan naki. Yanzu na samu umarni daga wajen kwamishina. Yes sir. Akwai barayi jiya a unguwar nan ta GRA. Gara na kawo. Wani mutumi ne ya sha man alawa ta naira 20 tun da akwai hukuma shi ne ce bari an kawo ƙararsa nan gurin abi haƙina. Maimakon ya ɗauki doka a hannunsa ya tako ya zo nan don yana ganin cewar anan za a nema mar haƙƙinsa da yancinsa, kuma ka san cewar idan ya saci naira 10 shi sai a kawo shi na ɗaure shi. Ofishin 'Yan Sanda, the police station. Ofishin 'Yan Sanda have dealt with a myriad security issues including but not limited. Ƙarya ne wallahi. Kai lokacin da muka je gida muka same kai muka je fashin. Kai ka san ko ni wane ne kuwa? To community policing, kidnapping, rape, armed robbery, thuggery, and mob action. Ofishin 'Yan Sanda, the police station. Na je da ba ka ba ce na ka jama'a ana layi ba ana cire mu kudi ha Amma kai ba ka da hankali sai kuma ka shigo gaba shi ya baya a inda wani kata kuma sai yace kada ka taba da na nuna miki kai ƙarya kike Ƙaryan ne? ƙarya banza kike Kai dai zaka zama tsohon kala kwamfam. ya kamata ku gane nan ba wajen wasa ba Kuma sai a matsanta wa yaro a cikin unguwa a kan me? Produced in a modern cinematic art with the array of good and famous actors such as Rabiu Ibrahim Daushi, Bashir Nayaya, Shehu Hassan Khan, Mustapha Musti, Asma Usani, and Aina Adi, among others. idan da yake aka yi dan sanda abokin kowa In kana da gaskiya, in ba gaskiya kuma abokin tsere. ranka da yaron wuce na ne wai an kama shi a wajen wasu ba kai da kai mun baki zalimin banza zalimin mu Ni ne mai unguwar gabas a madadin masarauta da hakimi sauran al'umma talakawa muka zo ya saboda irin hoɓasa da kuma kutai. The film is supported by current vigilant, hardworking, and experienced Kano State Police Commissioner Rabiu Yusuf PSC+. Above all, Ofishin 'Yan Sanda, as part of community policing strategies, seek to address and tackle ethnic and religious uprising that disturb our society. Grab your copy now. Ofishin 'Yan Sanda. The film is produced by Awala Abdullahi, directed by Salisu Umar Santa, marketed and distributed nationwide by Costume and Crew Department. Ofishin 'Yan Sanda.